abin da muke so mu kalla shine dokar kafa 'yan sandan jihohi. Wanda ka san tana ta haifar da kace na ce. Tana ta haifar da kace na ce. Akwai waɗanda suke goyon bayanta, akwai masu kalubalantarta. Wannan haka yake. Akwai waɗanda kuma suna nan akan katanga. Na'am. Su ba su dira ba, su ba su tsaya inda suke ba. Ba su sauka can ba su sauka nan ba. To maganar ita ce amincewa da dokar kafa 'yan sandan jihohi da aka yi a majalisa ta dattijai ko kuma majalisar gwamnonin arewa da sarakunan arewa suka amince da wannan doka. Shin ya dace da bukatun yankin nan na arewa? Wani abun da za a yi tsokaci da shi shine sarakuna a kullum hannayensu a ɗaure yake idan aka ce al'amari akwai gwamna na jiha a ciki, ungo takardar nan sa hannu, kusan irin abubuwan da suke faruwa kenan. Domin sarki ƙarƙashin gwamna yake, ko in ce ƙarƙashin ciyaman ma na ƙaramar hukuma. Kullum abin da aka yi sai a ce to ku je ku yi kaza. An tara gwamnonin nan, sarakunan nan a jihar Kaduna satin da ya wuce, kuma aka ce ga abin da za a yi. A ƙarshen taron sai aka ce da gwamnoni da gwamnoni na jihohin arewa su 19 da sarakunan arewa sun amince da wannan doka kamar yadda ta fito daga majalisa. To anan na san ko kuma in ce tabbas akwai masu yin tababa, domin har ya zuwa yau dinnan ni dai a kunne na ban ji bayani daga sarakuna ba, kuma ba za ka ji ba a ce ga takardar da suka fitar su a karan kansu ga abin da suka ce ga matsayarsu akan al'amarin. Me yasa ba a bar sarakunan nan sun yi abin a karan kansu ba? Tunda su ne suke kusa da jama'a. Sai aka ce an haɗu da gwamnoni sun fito da matsaya ɗaya. To gaskiya akwai masu nuna alamun cewa to ba mamaki watakil taushe sarakuna aka yi a cikin wannan batu. Ta yiwu an ji bayanansu, amma kuma tun da yake haka ake so, haka gwamnoni suke so, to ba da sarakuna za su yi. Amma watakilan ya a iya cewa hakan abin yake tabbas, su sarakunan nan sun amince da wannan doka kamar yadda aka amince da ita a majalisa. Adamu, za mu tattauna wannan batu da masu sauraro domin mu ji irin ra'ayoyinsu kan al'amarin. Shin sun amince da cewa sarakuna da bakinsu aka yi, watakila mu samu wani wanda yake kusa da wata masarauta, ko da dai ba gaya masa suka yi ba, watakila zai iya jin kishin yadda abubuwan nan suka faru daga cikin masu sauraron.